Barkanku da ƙara saduwa da mu ko barkanku da ƙara kasancewa da mu a YouTube channel ɗinmu. Idan yau ne farkon zuwanka sai ka danna mana alamar ƙararrawa da alamar subscribe domin samun sallabarka idan mun ɗora muku. A cikin masana'antarmu ta Kannywood akwai jarumai kala-kala irin su Dadi Hikima, su Garzali Miko, su Nuhu Abdullahi, irin su mawaƙa ne Lambaba da kuma Dauda Kahutu Rara. Waɗannan manya-manyan jarumai an sani a kwanakin baya dukansu sun yi aure, wanda kuma wasu daga cikinsu har sun samu karuwar iyali a cikinsu, wanda hakan ne yasa suke ta yamaɗiɗi da hotunan matansu a social media, wanda kwanakin baya da yaɗewa an ce matar Rara sun samu matsala da Aisha Humaira, wato wacce aka sani da suna ita ce Aisha Humaira manajan wato Rarara, wanda har sai da suka rigima sosai a junansu. To da yawa daga cikin jaruman Kannywood da za ku ga ba kowane jarumi bane yake bayyana wa 'yan fim matar da ya aura ko kuma yake yamaɗi da ita yake posting ɗinta a social media, sai wa'inda kuka ga hotunan su wanda za ku ga su ne kusan kullum za ku ga kowa ya sa hotonsa a social media. Wasu daga cikinsu ma za ku ga cewa 'yan fim ɗin suka aura, tunda za ku ga a al'adar 'yan fim suna cewa ba za su iya auren matan cikinsu ba, to amma wasu daga cikinsu suna yin ƙoƙari su ga sun auri wa'innan matan fim ɗin.